azabtar da ni yake wallahi kuma gashi ya cika sababbi gashi hanfari na da yunwa yake. Ke yarinya ki kula da kanki. Wani magana babu dalili? Wani yana barin ki da yunwa? Allah sarki an ce jiya ba yau ba. Idan da kin ga abin da iyayenki suka yi su da baki kawo wannan ba. Na haƙuri da baki kawo wannan kukan ba. Magana ba wanda dalili? Kin ga aljannanki yana diga digin mijinki. Matsawar kika sakaci ya take shi. To baki ba aljanna. Ina gaya maki. Wannan abin da ake gaya maki tun ba yau ba kin san shi. Sakaci irin naku na mata in kuka yi ku kashe ku rufa ba ne ji. Ba sai lali har an ji an zo ana kace ba. Kai ya je ya nemo abincin ya zo ya zauna ya ci ke yana kallon ki ban yadda ba. Ki sa ƙafafuwanki ki koma gidan mijinki da kanki ba mai raka ki. Amma abu guda ɗaya ina zuwa abu guda ɗaya za mu kira shi ya zo shi ma mu ji ta bakin shi don ba hukunci da ɓari ɗaya. Amma ba za ta kwana a gidan nan ba fa. Ba za ta kwana gidan nan ba ina gaya miki. Ki buɗe kunninki da kyau. Ba za ki kwana gidan nan ba. Ana baka kana karɓa tashi ki tafi. Tashi. Kina nufin ki ce wai tuntuni wai da kike zaune a cikin gidan nan ba abu ba ki gama abinci ba mutum sai idan a wahale? Wallahi tun da ka fita ba na jin daɗi. Yi mana shiru. Shiru munafuka. Na kar Allah ta'ala. Rashin lafiyan bogi sannan za ki zaga jiki ki gabci abinci baki san baki da lafiya ba sai ni ne zan fita in je in nemo a rana in wahala in kawo cikin gidan kuma ki azabtar da ni da yunwa wallahi ƙarya ce. Ƙarya kike ba wani munafunci da zaki kina sa fuskan masu imani a fuskar na kwa zalima ciki wallahi. Wallahi da gaske nake na ce maka wallahi. Dala mun shiru rantsuwa ƴan kasuwa kawai da kika saba rantsuwa akan ƙarya. Kin yi ne kawai don ki fitar da kanki. Mutum ma kuɗi zai aure zai ƙaro me zai ƙara ne oho da wannan zaman takaicin irin naki. Ke ma za ki kira ni da shi kenan. Ba ka nufi yanke na ce ma ba? Ni yanzu ba wannan ya kawo ni ba. Yanzu ina yaye ki. Yanzu nan mu gama waya da shi yake ba ni haƙuri yanzu nan zai shigo ba da haƙuri? Har ma haƙuri yake baki? Ba dole ya bani haƙuri ba saboda jiya muka da shi zai dawo bai dawo jiyan ba. Ga wuri nan ka zauna. Haka to shi kenan bari in zauna. To bari in shiga ciki in kawo ma ruwa. Wani haƙuri zai bata ya kace wata kanwan ya ta bashi. Hello. Ya haƙuri fa. Na san kin sha aiki. English. Hawa da Allah. Okay, kina so in ji kan baki haƙuri ne? So ki haƙuri. Okay, to na ji. Yanzu kin ce baki haƙuri ba ko? Ina so ki gaya mu. Kike so in maki domin ranki ya bari. Kin san fansa in ga kin ma tare. So nake ga yarka wallahi. Ba da Allah. Wannan abu mai sauki?
yanzu zan je in ciyar rigata in shiga kicin in hada miki girkin da in kin ci sai ke manta da kanki. Tsokana yanzu zan je in Shi yasa nake son ki. kai ba na manta ba ga zaki can yana jiran ka. Muhsin zaki. Ya san da zuwa. Lafiya dai na ganka haka? Wallahi na zo gaishe ka ne saboda na ga kwana biyu ba mu haɗu ba kwata-kwata ba mu gaisa ba. Kai Muhsin, faɗa min gaskiya, anya kuwa? Haka ne, amma dai kamar abin da aka saba ne. To amma sakamakon zuwan da na yi da abin da na gani da idona yanzu, sannan da na ɗauki wani babban darasi akan abin da na gani. Da haka yanzu nonit a ce sai na gaya maka wani abu, kawai zan koma gida. Shi ne kawai. Ta, shikenan ba komai tunda ka ce haka ne. Sai yaya. Zaki. To a gaida mutanen gidan. Za su ji. Me yake yanzu baki shiga ciki ba? Maryam, wai me ya faru ne ki shiga ciki kuma baki shiga ba kin zo kin tsaya? Na gane Maryam, babu matsala. Duk abin da ya faru a baya, musan cewa ya wuce. A zamantakewan da muka yi, wani musgunawa a baya, gaskiya na gane kuskure na a yanzu. Sakamakon zamana da yayana, na gane cewa ita rayuwar aure ba ta wannan hanyar ya kamata a yi a samu farin ciki ba. Kuma insha Allah na ɗau miki alkawarin cewa zan gyara halina kuma za mu zauna lafiya da ni da ke. Sai dai ina roƙonki da ki yafe min wani abu da na yi miki na musgunawa. Ba komai, na yafe miki Maryam. Babu kuma wani abu da zai ƙara faruwa insha Allah. Sai zamantakewa na farin ciki da nishaɗi mu yi ibadanmu daidai gwargwado. Ya wuce. Ayan sabuwar rayuwa za a buɗe.